Bumi, yata fita kika yi ne? Na bayar aiki na ɗakin ki a zaune. Na je yin wani ɗan aiki ne. Bumi, na fahimci duka halin da kika shiga. Ko da yaushe ɗana, ka dinga tuna wani abu ɗana. A ko da yaushe a duniyan nan, akwai dalilin da wani abu yake faruwa a duniya. Akwai wani dalili. Me yasa kike ta turo min sakonni da boyen lambobi A'a, kyauta fa na aiko miki da ita. In banda abinki menene kuma abin ɓata rai a ciki? Wani irin shashanci ne wannan? Allah sarki yaya Basundara. Kin shuka sharri shekaru 25 da suka wuce. Kina munnan nasarar da kika samu.